Matasa da yawa a yau suna da burin ganin cewa sun kasance masu nasara a cikin rayuwarsu. Shin ka taɓa tambayar kanka menene dalilin da ya sa wasu matasa sun yi nasara amma kai har yanzu ba ka yi nasara ba? A yau zan faɗa maka wasu abubuwan da za su sa daga yau kai ma ka kasance ɗaya daga cikin matasa masu nasara. Ka sani cewa nasara ba rashin dama ba ne, ba talauci ba ne, kawai rashin tsari ne. Ka sani cewa rayuwarka ba za ta canza ba sai in ka canza halayenka. Ka fara da abu ɗaya kawai. Ka tashi da safe ka yi abu mai amfani ko da minti 20 ne. Ba sai ka kasance kana jin ƙarfi ne a jikinka ko da yaushe ba. Abin da kake bukata kawai ka kasance mutum mai juriya kuma mai ɗaurewa akan abin da ya sa a gaba. Idan ka yi nasarar daidaita kanka, to ka yi nasarar daidaita rayuwarka. Yau ne lokaci ba gobe ba. Ka tashi ka gina kanka, ka fara daga yau. Ka tsara lokacin da za ka ke kwanciya bacci, ka tsara lokacin da za ka ke tashi daga bacci. Domin mutane masu nasara sun kasance mutane ne masu tsari. Ba lalle ne ka ji daɗin tashin da kake yi farko ba, amma idan ka saba za ka ji daɗin haka. Sabida safiya ita ce farkon tafiya ga kowace halitta. Sabida safiya tana ɗauke da abubuwa masu tasiri a rayuwa. Safiya ita ce lokacin da za ka shirya jadawalin abin da za ka gudanar a rana. Ka sani cewa safiyarka ita ce farkon lokacinka domin ka iya tsara duk abin da za ka iya gudanarwa a rana. Daga yau ka kwanta da wuri domin ka iya tashi da wuri. Domin safiya tana ɗauke da sirrukan da baka sani ba. Idan wannan saƙon ya burge ka, ina so ka yaɗa shi zuwa ga 'yan uwa, kuma ka kasance kana bibiyan wannan tashar tawa domin samun ire-iren waɗannan bidiyoyin masu amfani.